Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan ne farkon shigowarku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku saƙonninmu da zarar mun ɗaura. Ga kuma wani abun ƙarin ni'imar shi ma wanda kina zaune a gidanki wanda za ki haɗa. Sunan wannan abu shi ne gumbar kankana. Ko da yake ita ma gumbar kankana ana haɗa ta da riɗi kamar yadda ake yin sauran gumba, amma idan kika haɗa ta da gero ta fi sauran saukarwa mace ni'ima kamar yadda a wannan makon muka jarraba a wannan shafin kuma an yi nasara. Masu sayar da magani ya kamata ku yi don ba da tabbaci da wuri. Yanda za ki yi, ki surfa sannan ki wanke geron, ki baza shi ya bushe, ki ɓare ɓawon kankana da ƙwallayenta da kuma ɓawon kukumba. Ki haɗa su bushe, sai ki daka kanunfari sannan ki niƙa su. To sai ki zuba a turmi ki sa mazarƙwaila sannan ki yi ta daka shi har sai ya haɗe waje ɗaya. Shi kenan kin gama haɗawa. Kin gama kuma ita ma ana sha da madara fik ko nono.